Ko ka san zazzabin cizon sauro wato malaria cutar za ta iya kashewa mutum? Hakika zazzabin cizon sauro wanda aka fi sani da malaria cuta ce mai yawan kama mutane musamman ma a ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen da aka fi zafi haka da ruwa. Cutar da tana da matuƙar hatsari, tana iya jawowa mutuwa idan ba a kula da ita ba, musamman ma idan ba a kula da wuri ba. Ana kamuwa da cutar ne ta hanyar cizon sauro mace mai ɗauke da ƙwayar cutar da ake kira da plasmodium. Ita dai malaria tana daga cikin manya-manyan matsalolin lafiya a duniya musamman ma a yankin Afirka da kuma sub-sahara. Fiye da kashi 90 na mutuwar da ake fama da shi daga malaria yawanci daga ƙasashen Afirka ne. Yara ƙanana kuma da kuma mata masu juna biyu sun fi kowa kamuwa da wannan matsananciyar cuta ta malaria. A Najeriya dai da kuma sauran ƙasashen Afirka ana samun miliyoyin sabbin kamuwa da malaria kusan duk kowane asibiti kuma kusan kullum yana cikin manya-manyan cases da ake samu na visitation na asibiti wato zuwa asibiti. Abin da yake kawowa shine ita wannan cuta ta malaria tana faruwa ne saboda cizon sauro wato female anopheles mosquito. Wannan macen mosquito ce take sa wannan ƙwayar cuta ta plasmodium, wanda kuma ƙwayar cutar tana da nau'o'i da yawa. Wato nau'o'in plasmodium ɗin akwai irin su plasmodium falciparum wacce ita ce tafi kowace hatsari, plasmodium vivax, plasmodium malari da sauransu. Amma dai ita wannan plasmodium falciparum ita ce nan wacce tafi kowace hatsari kuma ita take kawowa waɗannan cuta ta malaria. Abin da yake faruwa shine bayan sauro ya ciji mutum, ita ƙwayar cutar ta plasmodium wannan macen ta sauro ita take sa wannan cuta ta plasmodium ta shiga cikin jinin mutum. In ta shiga cikin jinin mutum sai ta bi har ta cikin hanta sannan ta bazu zuwa ƙwayoyin jini wato red blood cells, wanda kuma in ta shiga shi ne za ta tarwatsa wannan ƙwayoyin jinin wato ta fasa wannan red blood cells ɗin, shi ne zai kawo ƙarin jin zafi a jiki kamar zazzaɓi kenan, ko ya jawo ma matsanancin ciwon kai, ciwon jiki, kasala ko kuma ma ka ga mutum jininsa ya ragu sosai. To matsalolin da yake faruwa ga jikin mutum shine tana iya haddasa masa zazzaɓi mai zafi kuma mai tashi ya ragu ya koma. Sannan kuma yana iya kawowa ciwon kai mai tsanani, yana iya kawowa amai da rashin cin abinci, yana ƙara sa ciwon gaɓoɓi da ciwon jiki, kasala mai rauni da kuma ƙarancin jini a jikin mutum wato abin da likitoci suke kira anemia. Idan ma ta tsananta tana shafar ƙwaƙwalwa abin da ake kira da cerebral malaria. To magani ta yaya za ka magance wannan? Idan har mutum ya kamu da wannan kuma ya je asibiti abin da aka badawa shi ne artemisinin combination therapy wato maganin ACT da kowa yawanci in dai ka taɓa yin zazzaɓin cizon sauro yawanci ka sha wannan ACT. A da ana bada irin su chloroquine da quinine wanda a da ne, yanzu yawanci ba a amfani da su saboda an samu resistance wato cutar tana ƙin wannan magani ta zama ta samu kariya gare ta. Abubuwan dai da yake ƙara jawowa shine idan ba a yi maganin malaria da wuri ba tana iya kawowa malaria ta ƙwaƙwalwa wato cerebral malaria, yana kawowa ƙarancin jini mai tsanani wato anemia, tana kawowa matsalar ƙoda wato kidney disease, tana kawowa raunin hanta, tana kawowa kuma a ƙarshe idan ba a yi sa'a ba tana kawowa mutuwa musamman ma ga yara ƙananu da kuma mata masu juna biyu. To waɗanne hanyoyi za mu bi domin kariya? To preventive measures dai na wannan abu shine na farko yin amfani da gidan sauro mai magani a jiki wato insecticide treated mosquito nets, wanda yawanci ake raba shi ma a gwamnatance ko wasu ƙungiyoyi suke rabawa ko kuma a je a siya. To yin feshi da ko maganinkan sauro irin su Sheltox da sauransu, gujewa wurare ko kuma tara ruwa wato stagnant water, amfani da prophylaxis wato irin magungunan kariya musamman ma ga mata masu juna biyu da kuma irin mutane wanda suke zuwa daga area da yankin da ba wannan cuta ta malaria. Sai kuma kulawa da tsaftar muhalli saboda duk inda za a tara junk, a tara datti, a tara ruwa ya tsaya waje ɗaya to shi malaria ya samu, shi wannan female anopheles mosquito da dai duka mosquito sun samu wajen da za su zauna domin su hayayyafa. To a nan shawarwarin da za mu bada shi ne kada a ɗauki malaria da wasa. Duk wani zazzaɓi da ake yi
to a garzaya a je asibiti. Yara ƙanana da mata masu juna biyu a kula sosai, kada a yi amfani kuma da magani ba tare da shawarar likita. Malaria ya kamata a sani cewa cuta ce mai hatsari, amma ana iya guje ta, ana iya magance ta idan aka ɗauki matakan kariya kuma aka nemi magani a cikin lokaci. Idan muka kula da tsaftar muhalli, amfani da gidan sauro da bin shawarwarin likitoci, to za mu iya ragewa yawan mace-mace da yawan matsalolin da cutar ke haifarwa. Assalamu alaikum. Kada a manta a danna mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana sharing domin wasu su amfana. Mun gode ƙwarai da gaske.